Abu Rafiya, ko kana da guntun biredi? Ni ma na fi ka jin yunwa. Tun shekaran jiya rabona da cin abinci. Wataƙila a kawo mana abinci daga Madina. Wataƙila. Ya Abu Rafiya, ka tafi ka roƙi manzon Allah a dakatar da wannan yakin. Kai Abdullahi, wace irin magana kake faɗi ne? Alheri ne ke fita daga bakina, sai dai kuma cewa wani abu zai kashe mu anan. Ko dai Yahuda wannan na kai bara, ko kuma yunwa ta kashe mu anan. Menene cin? Menene kuke yi ya Abu Saleh? Ya Abu Saleh. Tabbas Allah ya saukar ma banu Isra'ila abinci daga sama, mu kuma ya aiko mana da shi ta ƙasa. Ina Muhammad, ina zan tayar da shi. Wane ne wancan mutumi? Ina kuma za ku da shi? Da Yahudan Khaibar ne makiyayi. Tare kuma da tumakai 50. Mun gode wa Allah da bai takura wa musulmai ba. Yahudawan Khaibar da kansu suka kawo mana abinci. Ku sake shi yanzu har sai manzon Allah ya yanke masa hukunci tare da tumakansa. Tabbas na yanke maka hukunci. Ganinka ya kwantar min da hankali. Shin kun yi imani da annabawan Yahudawa? Duk mutanen nan da kake gani sun yi imani da su, sai dai cewa ta hanyar da Allah ya faɗa mana su ne, ba ta hanyar da ya bazu a wajen Yahudawa ba ne. Gashi kuma na ɓata lokaci na a Yahudanci. Shin kuna ganin Allah zai iya yafe mini? Lallai rahamar Allah mai yarwa ce. Shin kana ganin Allah zai karɓar tuba na? Duba can wajen, me ka gani? Haske na gani. Wancan ita ce kiyayewar Allah.
ya Muhammad ina begen zama da kai. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan mutumin ya musulunta, tabbas ya zama musulmi. Ya Muhammad, yanzu al'amarin waɗannan tumakin gaba ki ɗaya na hannunka. Ya Maulana, yanzu duk abin da kace shi za a yi. duk tumakan nan a maida wa masu ita. Ya Rasulullah, muna jin yunwa kuma ba mu da wani abinci. Na faɗa muku cewa waɗannan tumakan Yahudawa ne, saboda haka ku kira su kwashe abinsu. Ita ce fa ganimar mu a wannan mawuyacin hali da muke ciki. Abin da aka samu kawai a cikin yaƙi yake ganima. Wannan tausayin ka da yawa yake. Tabbas za ka yi kyakkyawan ƙashi. Saboda kawai na zama musulmi? Ku tsaya ku ga ƙarshen wannan bawan Allah Salihi. Wannan kuwa a sakamakon matsayi da karamar da ka samu a wurin wani. Ku tafi da shi ku ba shi ɗan abincin da kuke da shi, domin daga yau ba za ku sake ganinsa a duniya ba. Na gode Allah, yanzu na zama musulmi. Buɗe ƙofar ganuwan ku kwashi tumakanku. Ya ku Yahudawa, kada ku tsorata don ba ruwanmu da ku. Abu Aus, ka shige mana, ba magana nake da kai ba? Kai wannan karkataccen tsoho ka shige mana, da kai nake karkataccen tsoho. Ka shige mana. Da kai nake karkataccen tsoho. Ya Abu Aus, ban dawo garin nan a matsayin bai hude ba. Ni yanzu musulmi ne. Allahu Akbar. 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 Yanzu kai ma zan aika da kai jahannama. Yi mana shiru.
mun ba ku shi ba yunwa kuke ji ba ta ku cinye shi ko da yake mun fi ku jin yunwa to mu ba mu damu ba domin har yanzu manyan kwamandojin ba su iso ba har da marham. Idan ra'ayinmu suka yi daidai, wato uku a ɓangare guda, uku kuma a ɓangare guda, to ra'ayin da za mu ɗauka shi ne wanda Abdulrahmani ke ciki. Ina fatan duk mun yadda da haka. Munan mutane shida ne, ga ku wakilin manzon Allah a cikinmu. Wane ne zai fara magana? Aliyu? Zubair? Ko Talha? Da yake fara magana na da wuyan gaske, zan fara yi da sunan Allah. Ban taho nan ba sai dan na murkushe maganan da ake yadawa a gari, wanda ke karyata maganan da manzon Allah ya faɗa cewa wai annabta da khalifanci ba su haɗuwa a gida guda. Zan yarda da duk sakamakon da wannan kwamiti ya fitar da shi, kuma masu yarda da shi ne. Ina gama ku da Allah, shin a cikinku akwai wani bandani wanda ke da baffa kamar Hamza, zakin Allah, zakin manzan Allah, kuma shugaban shahidai? Ina gama ku da Allah, shin a cikinku akwai wani wanda ya riga ni shiga musulunci kuma bai taɓa bautan wani gunki ba a rayuwarsa in banda Allah? Abin da zan ce a matsayina na Zubairu shine babu. A matsayina na Talha ni ma na ce babu. Har abada wannan darajar taka ce Ali. Ali ina, tabbas kuma gaskiyar magana ita ce, kai ne ka riga kowa karɓar musulunci. Ku yi hankali, ba ruwanku da matanmu. Abu Rafi'a, kula mana da raƙuman nan. Ku tsaya mu ji abin da Ali ke faɗa. Ya kai ɗan utuba, ka sani cewa in kai a ɗumauce kake to ni ba a ɗumauce nake ba. Mun riga mun yi niyyar tafiya inda ka ga mun dosa, saboda haka faɗi abin da kake so ka faɗa, kada ka jawo wata masifa babu gaira babu dalili. Ina ne za ku tafi da waɗannan matan Hashimawa? Shin ba abin kunyar ku bace ku bar Makka haka kawai?
mutanen makka lalle sun san matsayin iyalan gidan muhammadu. Kai ali kamar da su makka yanzu ba tare da wata kace na ce ba. Kai ali ka fa kula mana da raƙuman nan kasu tsere. Ya kai dan utuba, bari maimaita maka ka ji da kyau. Nunan Madina muka dusa, kuma babu gudu babu ja da baya. Kai ka san nafi gaban dakarunka. ka ko san abin da kake faɗi? Na sani. Ka ce fa Madina ka dosa. Na ce. Ka kuma ce ba ja da baya. Na faɗa. Wannan kamar Fatima binta Abdulmutallib. Wannan kuma Fatima binta Asad, mahaifiyarka. Wannan kuma Fatima binta Muhammad. Ni nan da waɗannan dakarun mayakan ƙwararru da abin da ya kawo mu nan sai don mu mai da ku. Ko dai koma da girma da arziki ko kuma mu mai da ku ba kawuna. Haba dakaru kuma yi da waɗannan ayarin matan, ni kuma na lamunce muku wannan. Duk wanda ya mana aikin wuta a cikin kurto babu wanda zan bari da rai. Ba mu bukatan zub da jininku. Tafi ka je ka gaya ma mutanen Makka cewa Ali na tare da Muhammadu har abada. Tafi. Ina gama ku da Allah. Shin a cikinku akwai wani bandani wanda a yakin Uhud aka kira sunansa daga sama cewa babu takobi sai na Zulfiqar, kuma babu namiji matashi sai Ali? Mutanen Muhammadu sun cika taurin kai, suna ta shirye-shirye auka mana ne? Ban taho nan ba, face in gama da Muhammadu. Wannan gangamin da muka hada zai murkushe su duka. Yaddar Ubangijin Hubal. Yaddar Ubangiji Hubal. Ga tunan rundunar Makka ta iso da dakaru bila adadin, ku mi maza mu shirya. Amru, ban gane wannan dabarar ba. Sun kewaye Madina kaf da rami. Ina zuwa? Kwaddan da hakalanka Abu Sufyan. A cikin wannan ramin akwai nasara.
mazaje ku zo. Ku tsaya inda kuke, kar ku ja da baya ko ku gudu. Ya Muhammadu, shin ba ku da wani matashi namiji da zai fito mu gaba da gaba da shi ne? Ina jin imanin ku ya fi nau'an can. Ya Muhammadu, na ji an ce da matan Madina kuka fito gwabzawa da mu. Haba, ba wani matashi namiji da a cikin ku ne da zai fito gwabzawa da mu ne? Ina wutan ku, ina aljannan ku suke? Ni ma yanzu na tabbatar cewa babu wani namiji a cikinsu. Aƙidarsu ta gina kan ƙarya ne, Abu Sufyan. A cikinku akwai wanda zai iya buge sautin kafirin nan? A cikinku akwai wanda zai iya rufe bakin kafirin nan? A cikinku akwai wanda zai iya buge sautin kafirin nan? Manzon Allah ne fake magana. Ali? Ya Ubangiji, ka amshi ran Ubaida a Badar, na Hamza kuma a Uhud. Ga Ali nan ƙani kuma ɗan uwan mahaifin manzanka. Allah ka kare shi kuma ka taimaka masa a bisa maƙiyansa kafirai. Allahu Akbar. Amru, za mu gama da su yanzu. Don babu wani namiji a cikinsu. Duk mata ne. Kai Amru, ga alama suna da wani matashi namiji guda a cikinsu. ina gama ku da Allah ku faɗa mini, shin a cikinku akwai wani banda a lokacin yakin Handak, a lokacin da Amr bin Abdulwud yake ihu yana cika baki, shin a cikinku akwai wani wanda ya fita banda ni? Shi kuma manzon Allah yana cewa ku duba ku gani, kafircin duniya ne kawai ya fito ga baki ɗayansa ne da ƙarfinsa duka domin ya fito na fito da musulunci baki ɗaya. Don haka ne ma yake cewa saran Ali ta ranar yakin Handak ita tafi daraja a wurin Allah kan dukkan ibadun mutane da aljannu. Ina wallahi Ali, duk waɗannan martabobin naka. Na rantse da Allah, gaskiya ka faɗa. Ku duba da kyau ku gani, yanzu musulunci ne kakahu ke fito na fito da kafircin duniya baki ɗaya. Ali ɗan Abi Ɗalib ne?
Ya Ubangiji, a yanzu babu wani a doron ƙasa banda wannan ƙaramin dakaran da ke ɗauke da sunanka da kuma alƙawarin kare saƙonka da kuma ƙoƙarin yaɗa sa. Ba abin mamaki ba ne masoyanka irin waɗannan su fito ƙwami domin kada wani abu kuma bayan Allah ya samu matsaya a zukatan al'umma. Ya Ubangiji, akan haka ne na miƙa Ali, saboda haka ka tabbatar da ƙafafunsa da juriya ka kuma ba shi ƙarfi da azama domin albarkanka. Mu ba mu zubar da jinin kowa, koma wa mutanenka ka mai da takobinka. Ko da yake Abu Sufyan na tare da kai, to ko shi ma bai kamata a ce ya fito yakin Handak ba. Kai, ka kuwa sanna da kyau. Na san ka da kyau, kuma ina da tabbas cewa ba za ka taɓa mantawa da sarana a yakin Handak ba. Saboda haka ka nuna mana ƙarfinka, ka bar 'yan kallo su shaida. Ya ba su biyan, wannan yaro ya bani zaɓi, ko da yana musulunta rabu da kai, ko kuma na yaƙe shi. Saboda haka, tsaya kawai kai kallon yaƙin da ke firki da ƙaton zaki. Abin da ka nema ka tara ka samu, amma dai ka sako daga kan dokinka. Amru? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kai ma ka ɗanɗana abin da doki mai karayayyen ƙafafuwa ke sha. Sai kawatar da ni daga wannan babbar azaba. Babu wanda ya taɓa gani na a ƙasa banda yanzu. In ka kaina ina za ka tafi ne ka hutar da ni daga wannan azaba. Ali, Ali. Tabbas na san karfin takobinka tun a yakin Badar. Na san ba mai iya karawa da ni da Larabawa kaf in ban da Ali. Na tofa ma majina ne don na fusata ka, don kai gaggawa kashe ni. Na huta da wannan wulakancin da kallon da mutane ke mini. Mu iyalan gidan annabta ba ma aikata wani abu sai don Allah. Rashin kunyarka ta fusata ni. In har ne gaggawa huta fushina ta hanyar kashe ka,
to na gabatar da yardan kaina akan yardan Allah kenan, shi yasa na tafi sai da na huta, sannan kuma na roƙi Allah gafara akan fushin da na yi. Saboda haka yanzu ne zan kashe ka saboda Allah kuma da sunan Allah. Yaya kuke gudu? Ku waɗanne irin matsorata ne? Kuma yau da martani mana. Saran Ali a yakin Handa ta fi ibadan mutane da aljanu. Ali! Ali! Saurara ni da kyau ya dan Abu Dalib. Daga yau ka ƙara kanka yawan abokan gaba, kuma ka saurari ɗanɗanon zafin saran takobina. Zan zama abokin gaban ka nan gaba. Kana jina da kyau ko? Zan zama abokin adawan ka nan gaba. Me yasa Abu Sufyan ya fusata da kai ne haka? Da manzon Allah yake wa wannan maganar. Idan Abu Sufyan bai ci nasara a wannan yakin ba, to yana da dogon nazari da bakar zuciya kamar ta Iblis. Yana nufin matukar yana raye, to zai ci gaba da zama yana kuma da ni da sauran mabiyana. Ina gama ku da Allah. Shin akwai wani mutum banda ni wanda manzon Allah ya taɓa ce masa, ya Ali, babu mai son ka sai mu'mini, kuma babu mai ƙin ka sai kafiri. Haka yake, abin da ka faɗa haka yake, babu ko shakka wannan magana a sarari aka yi ta. Wallahi babu, wallahi babu, wallahi babu. Wani wannan kai aka faɗawa. Abin nan da ka faɗa yanzu gaskiya ne. Ni Abu, ban dawo garin nan a matsayin bai hude ba. Ni yanzu musulmi ne. Musulmi ne. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Yanzu kai ma zan aika da kai jahannama. Yi mana shi. Wannan mun ba ku shi, ba yunwa kuke ji ba, ta ku cinye shi, ko da yake mun fi ku jin yunwa, to mu ba mu damu ba, domin har yanzu manyan kwamandojin ba su iso ba, har da marhab. Tun da girma da arziki ka bar wajen nan Muhammad. Wannan kaibar ce ba Handak ba, wannan kaibar ce ba Handak ba, nan ba Uhud bane ba kuma Badar bane, nan kaibar ce cike take da dakaru 10,000. Muhammadu, ka kuwa ji abin da nake faɗa? Tun da girma da arziki ka bar wajen nan. Karkata mu, wannan garin ya sha bamban da sauran garuruwa. Mun fi rundunar Muhammadu kwarewa ta fuskaci daban-daban. Sai dai sun kama garuruwan mu har guda 5. Abinda kake gani nan iyakan karfin Muhammadu kenan. Mun ninka karfinsa so 8, kuma gamu da takubba da masu da kibau. Gamu da kyakkyawan fata. Bugu da ƙari kuma har yanzu marhal bai fito da takobinsa daga cikin kufai ba. Ka faɗa shin har yanzu akwai wani wanda ya gaba da ni da marhab? Haris, tabbas ka je yaƙoƙi da dama, kuma kaka da dakaru da yawan gaske, saboda haka yanzu fatan Yahudawa baki ɗaya na kanka ne. Ina Ali ne? Ban ga Ali ba. Ya Rasulullah, ai ba Ali a cikin rundunar. Na gan shi yana shiryawa dakaru abinci.
ba wanda zai iya shirya wa dakarun abinci ne banda shi? Manzon Allah fa yana neman sa don zuwa garin Khaibar. Muhammadu fa ya sa a nemo masa Ali. Muhammadu fa ya sa a nemo masa Ali. Ali? Ali. Ali dan Abi Talib. Ali dan Abi Talib? Ina gama ku da Allah. Dan Allah a shewa shegari manzon Allah bai ce a taho mini da Ali ba? Hakanan na zo duk da cewa ina fama da ciwon ido? Ali, har yanzu ba a ci wannan garin ba. Saboda haka, ka je ka ɗibi rundunarka ka buɗe garin. Addu'ar mu gare ka ita ce fatan nasara. Ya Ubangiji, tafukan hannuwa na neman nasara daga gare ka. Ya Allah ka amsa. Ya kai Haris, ashe ba kana neman wanda zai yi fito na fito da kai bane? To gani nan Aliyu dan Abi Talib, kani kuma albazirin manzon Allah. Ya kai dan Abu Talib, saurara ka ci. Akwai wani suna da mutane ke kira na da shi. Ni ne mutuwa. Ni ne mutuwa. Ni ne kuma igiya tsakanin sama da ƙasa. Waye zai iya tunkarar takobina da mashina? Haris, na ji jawabinka. Amma akwai wata hanyar sulhu banda takobi? Zan ƙara jaddada maka abin da ya fi maka alheri ya Haris. Munan mun fi kusa da ku akan mutanen Makka da muke tushe guda, kuma suka rude ku. Addininmu shine addinin da Annabi Musa ya yi. Tuntuni Yahudawan gaskiya na zaman jiran bayyanan annabin nan namu ne, saboda haka tare muke da ku, ba mun zo yaƙanku ba ne. Ka sa kunni ka ji abin da zan faɗa maka da kyau. Ni ba zan saurara maka ba ko da ƙwayan zara ne. Idan kai namiji ne to ka daure masara na da suka na, kuma kada ka tsere kamar yadda jama'ar ku suka tsere. Kwantar da hankalinka Haris, maƙotan juna muke a addini. Kada ka ɗaukar da adawa tsakaninmu da gaggawa.
Dan Abi Dalib, zaro takobin kamala. Zaro mana, dan Abi Dalib. Ka matso mana. Wayo! Haris! Ku dawo cikin garin mana! Ku gudu! A'a, kar ku gudu! Ku tsaya inda kuke! Ku tsaya, ku koma ku ɗauko Haris! Sannan kuma manzon Allah ya yi tofi a idanuna ya kuma shafi fuskata, wanda nan take ta warke. Ya kuma bani tutar yaƙi da hannunsa. Daga nan kuma na kai farmaki, inda na kada Haris da Marhab ɗin garin Khaibar ƙasa, na kuma ɓamɓare jibgegiyar ƙofar garin Yahudawan, na buɗe wa musulmai suka sami daman shiga garin. Wallahi Ali, abin nan da ka faɗa yanzu gaskiya ne. A sake shirin komawa yakin. Labarin Abu Isa wasu lokuta na da rikitarwa. An kashe Larabawa duka. Ya isa. Yallaɓai. Haris ya je ƙasa. Ka ce ya faɗi. Haris ya kai ƙasa. Ya je ƙasa? Ya je ƙasa. Tabbas ya je ƙasa. Kai can mu musiba. Abu Isa ka ce ya faɗi. Wannan dogon labari ne. Wa ya kai shi ƙasa ne? Ali. Ali dan Abi Dalib. Ali? Wannan ne bugun farko. A kawo min kayan yaƙi. Ban da buƙatan doki. Da a ce mahaifiyarka na nan da rai. To da bakin ciki ya kashe ta a wannan rana, yana wani irin bacci kamar bai taba rayuwa ba. Marhab ne babban tinkahon Yahudawan Khaibar. Ni na san shi mayakin gaske ne.
abin da nake masa fata shine ya buɗe kunnuwansa da kyau ya ji gaskiya, kada ya zubar da jininsa a banza a wofi. Zan share wa'innan mutanen daga doron ƙasa. Zan share wa'innan mutanen daga doron ƙasa. Kai ne makashin Haris ɗan Zainab ɗin Haibar ko? Ai na ba shi amana amma ya nace sai mun kara. Na faɗa masa cewa idan har ya musulunta to yana tare da mu, kuma kai ma abin da zan faɗa maka kenan. Ni in zama musulmi? Aini jinin musulmi nake sha. In koma musulunci. Duk addinan annabawan Allah ɗaya ne, kuma suna bibiyan juna ne. Tafarkin da ta faro tun daga Adamu ne zuwa ga Nuhu da Musa da Isa, ita ce nan kuma take karkarewa da Annabi Muhammad a ƙarshe. Ali ka daina cika baki, ka taho mana in har kai namiji ne. Haibarawa sun san ni marhabba ni da wasa. Haibarawa sun san ni marhabba ni da wasa. Ka taho mana in har kai namiji ne. In kana kishin ruwan jininmu ne, to ai akwai dangantakar da ta haɗa mu. Da mu da ku ba ɗaya ba ne. Hanyoyin annabawan Allah duka ɗaya ne. Har abada ba haka ba ne. Annabinmu shi ne Musa. Annabinku Musa, mu ma annabinmu ne. Addininku daban, namu daban. Ina gama ku da Allah. Shin a cikinku akwai wani mutum banda ni wanda yake da ɗan uwa kaman Ja'far Dayyar, wanda Allah ya ba shi fuka-fiki biyu yana tashi da su a cikin gidan aljanna? Ya Muhammad, haƙiƙa ka ja da mu kuma ka san cewa mu mun haƙura da kai. Ya Muhammad, gashi ka kasa gamsar da mu akan mu dawo addininka. Hakanan kuma 'yan kwanakin nan ka ci shirya mana ƙayatacciyar liyafa. Duk abin da kai mana mun gode. Sai dai cewa matsayina na tsoho ɗan shekara 70, Aiham ɗan shekara 80, da mu da mutanen Najran tun daga lokacin da muka ga hasken rana, rayuwarmu da addininmu da aƙidarmu irin ta iyaye da kakanni ce.
mu kuma nan da kaga mun zo muka wakilce su mu biyu haƙiƙa mun ji hujjojinka da dalilanka da kake cewa idan har rashin uba ne ya mai da Isa almasihu ubangiji, to Adam da bai da uba da uwa shi ya fi cancanta kenan ya zama ubangiji. Ya Muhammad, tare da haka dai mu muna bin al'adun kakanninmu ne. Ya Muhammad, mu ba za mu taɓa yarda da kai a matsayin manzon Allah ba kamar yadda kai kake da'awa. Ya Muhammad, ya Muhammad, ka rabu da mu da mutanen Najran, addinin ka daban namu daban. Ya Muhammad, mu kiristocin Najran muna ganin mu muke da gaskiya, ba wai musulunci bane kamar yadda kake tunani. Ku saurara, ku dakata. Duk abin da nake faɗa muku maganar Allah ne ba nawa ba. Kun riga kuma kun ji hujjoji da kuka kasa ba da amsa. Tare da haka kowa ya tsaya can akan bakansa. To tun da haka ne zan ba ku hujjata ta karshe daga Allah. Ina ba da shawara a yi mubahala. Mubahala? Ku zo mu taru mu yi addu'ar alatsi ne wa mai ƙarya cikin mu muna da tabbacin akan gaskiya. Mu kiristocin Najran muna ganin mu muke da gaskiya. Ya Muhammad, wannan shawara ita ce raugar dama tsakaninmu da ku. Mu mun yarda da ita. Ina ne mahaɗarmu? Idan har kun yarda da wannan shawarar, ku zo mu haɗu gobe da safe a bayan garin Madina. Mu muna da tabbas da allolinmu guda uku. Allolinmu za su zuba maka ruwan bala'i, za su gama da 'ya'yanka, za su hallakar da zuriyarka kwata-kwata. Kuma wannan zai sanya sahabbanka su yi rububin shiga addininmu. In dai har kuna son Muhammadu, to tun wuri ku fara bankwana da shi, domin ba zai kai azahar ɗin gobe ba. Yanzu shekara ta 80 kuma shekara 70 na yi su ne ina addu'a da tawassuli. To amma gobe zan ɗora ibadata ta shekara 70 din nan akan tafin hannuna kuma na yi addu'a bala'i da masifa ga shugaban nan naku. Me haka? Me yake faɗi haka? Me yasa yake faɗin haka? Don me yake faɗin haka? Surara. Don me yake faɗin haka? Surara. Na riga na ba su amana don su faɗi maganganunsu a nasi. Saboda haka ku zauna. Zan muku nasiha kada ku zarge mu idan har muka zuwa Muhammad azaba domin shi jawa kansa. Dan samari, menene sunanka? Sunana Abu Rafi, bawan da Annabi Muhammadu al-Mustafa ya yanta.
in na yi maka wata tambaya za ka iya bani amsa? ka tambaya mana. Idan Muhammadu zai taho nan ta ina zai bullo? Ta hanyar da mutane ke fitowa daidai da wancan itaciyar dabinar. Abu Rafi'a da su wane ne yake zuwa domin kwasar wannan bala'in? Wancan mutumin da ke damarsa Ali ne, dan Abi Talib, surukinsa kuma magajinsa. Ali? Alin da ya kashe Amr bin Abdul Wund a yakin Hamda. Da kuma Haris da Marhab a yakin Khaibar. Ina gama ku da Allah, don Allah ko akwai wani a cikin ku banda ni wanda ke da mata kamar tawa? ‘Yar manzan Allah, tsokarsa, jininsa, kuma shugabar matan gidan aljanna. Wallahi wannan darajar taka ce kawai. Ina gama ku da Allah, ku nan ku faɗa mini. Shin ko a cikinku akwai wani bandani wanda ke da ‘ya'ya biyu kamar Hassan da Husaini? Daɗaɗen manzan Allah? Kuma shugabannin gidan aljanna? Ina wallahi babu ya Ali. Waccan matar fa wace ce? Ai, ‘yar manzan Allah ce. Ita kuma matar Ali? Gaskiya ne, ita ce Fatima, shugabar mata duka. Hakika mun yi kuskuren tunani ya Aiham. Muhammad bai taho da rundunarsa ba. Aiham, kalli yadda suke a nutsi. Kalli yadda suke a nutsi. Aiham, baka ga cewa ya zo da tsarkakakkun mutanensa ba ne don yin wannan addu'ar alatsi nan? Da Muhammad bai da gaskiya da bai kawo iyalansa nan ba. Waɗannan hannayen nasu ya Aiham, in har aka ɗaga su aka yi addu'a ya Aiham, to wallahi suna iya rukurkusa tuwasu. In waɗannan suka la'arce mu, to garin Najran da mutanensa sai buzun aki garzaya a guje ka hana shi ya yi mana addu'ar alatsi ne. Kar mu ɓalɓance ka roƙe shi, kar ya la'ance mu, roƙe shi kar ya la'ance mu. Saurara ya Muhammad, dakata, kada ka la'ance mu, kada ka la'ance mu. Ina gama ku da Allah, ku bani labari. Shin ko a cikinku akwai wani mutum bandani da ayar tsarkakewa ta sauka a kansa? Ina gama ku da Allah, kuma ashe Allah bai ba manzon Allah umarnin rufe ƙofofinku ba, ya kuma bar nawa ƙofar a buɗe? Duk cikanku nan kun san haka, ashe bai faɗa muku cewa ba ni ba ne na kulle ƙofofinku na buɗe na Ali. Ai Allah ne ya rufe ƙofofinku, ya kuma bar na Ali a buɗe.
ina gama ku da Allah, shin a cikinku akwai wani bandani? Wanda manzon Allah ya taɓa ce masa a ranan gadir? Duk wanda nake shugabansa, to ga Ali nan shugabansa ne. Ya Ubangiji, ka so wanda ya so Ali, ka kuma ƙi wanda ya ƙi shi, ka taimaki wanda ya taimake shi, ka kuma taɓar da wanda ya taɓar da shi. Wallahi Ali, abin nan da ka faɗa yanzu gaskiya ne, tabbas gaskiya ne. Ya ku ‘yan uwana, kowa ya tsaya inda yake, duk da cewa ana matsanancin zafin rana. Amma dai, manzon Allah ne yake son ya yi mana jawabi. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talibai. Ina kiran ku gaba ɗaya zuwa ga tsoron Allah. Ashe ba na faɗa muku abubuwan da in kun rike su ba za ku taɓa tasowa ba har abada. Ya ku jama'a, lallai ni zan bar muku amanoni guda biyu masu nauyi da kima. Ɗayansu shine Alƙur'ani, ɗayan kuma shine iyalan gida. Alƙur'ani da yan gidan annabi? Gaskiyar magana da ita ce, Alƙur'ani da ɗin gidana suna hannu guda, hallakar ku kuma yana ɗaya gefe. Allah ne shugabana, ni ne kuma shugaban masu imani, don haka ku saurara ku ji da kyau. Duk wanda nake shugabansa ne, ko ga Ali nan ma shugabansa ne. Allah ka jibinci wanda ya jibinci Ali, ka kuma yi adawa da duk wanda ya yi adawa da shi. Allah ka jibinci wanda ya jibinci Ali, kuma ka yi adawa da wanda ya yi adawa da shi. Ya ku jama'a, ko da yaushe gaskiya na tare da Ali, Ali kuma yana tare da gaskiya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ali, muna taya ka murna, muna maka murna. Ali, muna maka murna Ali. Ashe ba ku ji a wajaje da dama inda manzon Allah yake ce mini, ya Ali, matsayinka aurena kamar matsayin Haruna ga annabi Musa ne, sai dai cewa babu wani annabi a bayana har abada. Ba mu da wata shakka akan magananka. Kun sani cewa waɗannan falalolin da na faɗa muku ba su kai ɗaya cikin 1000 ba. Tare da haka kuna ta bin wasu hanyoyi da za ku ƙwace jagorancin da ba haƙƙinku ba.
to ni saboda Allah saboda manzon Allah zan haƙura. Za mu tsaya a nan. Abu Rafi, a ina za mu tsaya? Ka ko duba kewayenka? Haba Ibn Abbas, ai ba ni na ce a sauka a nan ba. Wai kai ne kace a sauka a nan? Wai kai ne kace a sauka a nan? Wannan wajen bai dace ba, kamata ya mu ci gaba da tafiya har zuwa azahar. Masu yi wa Mu'awiya leƙen asiri suna nan a lallaba a wannan wajen. Mataimakanmu kaɗan ne, amma dai suna da juriya. Akwai mutum 1000 da za su taimaka ma rundunarmu. Yanzu haka ma suna jiran isowarmu ne. Mutum 1000? Mutum 1000, babu ragi, babu ƙari. Me ya firgita ka ne Ibn Abbas? Baka ji abin da imam ya faɗa ba a gaban jama'a? Ya ce dakarunmu kaɗan, amma dai suna da sabati. A'a Malik, akwai wata maganar da yi. To me ya faɗa? Ashe ba mutum 1000 ne ba za su shiga cikin rundunar? Kana shakkan hakan? Shin ko ka yi nazarin wannan maganar? Ni kam abin ya dame ni. To me ya dame ka ne Ibn Abbas? Waɗannan kabilun su ne mataimakan amirin nabi. Ni ba na ce suna tare da Mu'awiya ba ne. Ni ina maganar adadinsu ne, mutum 1000. Wataƙila ba za ka samu mutumin da ke nazarin maganar amirul mumini na kalma da kalma ba kamar ni. Wallahi gaskiya shine madugun tafiya kuma gwani. To wani abu ne bai gwanance ba. Kada ka damu. In wani adadinsu bai kai 1000 ba, to ba su gazawa. Ashe baka ji lokacin da ya ce mutum 1000 bane ba raki ba ƙari? Amma suna iya fin haka. Ko kuma su gaza ba? Malik, baka san haka na iya zama abin suka a hannun munafukan garin Kufa ba? Suna iya saka ƙarerayi akan haka. Ya ce mutum 1000 alhali 199 ne, ko 1001.
Malik, ka kirga nawa? 800 ne cif. Ni ma 800 na kirga. Ina fatan Allah ya sa ragon da ke zuwa mutum 200 ne cif. Ba ragi ba ƙari. Ga ma sauran waɗanda muke jira. Mutum 200 ne kawai muke bukata, ba rage ba ƙari. Nawa ka kirga? 199. 199? Ni ma haka. 199? Ni kam abin ya dame ni. Ashe ban faɗa muku muna cikin matsala ba? Kai kaga adadin su bai cika ba ko? Wataƙila ka yi kuskure. Haba Malik, akan me zan yi kuskure? Ba zai yi wa a ce da ni da kai ba duk mun yi kuskure ba. Amirul Mumini na face waye mutum 1000, mu kuma mun kirga 999. Imanin da Amirul Mumini na Ali ba irin imanin da ya kamata a ce ya girgiza ka bane. Ba irin imanin da ya kamata a ce ya girgiza ka bane. Bare ma har mu tunanin kuskure. Na ga abubuwan ban mamakin sa waɗanda sun fi gaban mu iya kirga su har zuwa ranar kiyama. Ni ma haka nake. Bambancin mu kawai shine ni ina ganin kada mu taɓa mancewa da munafukai da masu nokewa a baya. Allah ya yafe mini gazawata. Allah ya yafe mini gazawata. Ka ce watakila abin da na faɗa ba zai zamo cif-cif ba. Kamar yadda kasancewa akwai munafukai da yawa kewaye da mu, suna iya amfani da wannan su dinga tsegungunma akan haka. Ibn Abbas, duba can ka gani, duba wancan masoyin namu, mutumin kirki yanda yake gangarowa daga kan tsauni. Shi ne nake jira, isowarsa ne zai cika lissafin ku. Assalamu alaikum ya maulana.
wa alaikumus salam ya kai wannan matafiyi wanda ya sha tafiya. A gode ma Allah da ya bani ikon tarar da rundunarka, sannan kuma ya azurta ni da ganin kyakkyawan fuskarka. Kai amma na ji daɗi. Wais, ni ma ina farin cikin ganinka. Waisul ƙarni? Malik, ka ji abin da ya faɗa? Waisu ne fa. Allahu Akbar, wannan mutumin shi ne Waisul ƙarni. Waisul ƙarni. Na daɗe ina roƙon Allah da ya haɗa ni da kai a irin wannan lokaci. Wais, tabbas ka yi doguwar tafiya, kuma ka gaji. Saboda haka za mu tsaya a nan har ka huta. Ya Maulana, ai hutuna na tare da kai. Ai ni ban jin wata gajiya. Na shararo wannan doguwar tafiyar ni, ina roƙon Allah kada ya ɗauki raina har sai na yi ido huɗu da kai. Ya Maulana. Ni ma ina ɗauke maka da bishara. Shin ta fi tabarraki da ganinka? Ya Uwais. Ya Ubangiji mai zan ji ni. Kai kana cikin ayarina, kuma inda muka nufa a nan za ka sami shahada. Abokan faɗan mu a tsatsaye annabi na kira, abokan faɗan mu a tsatsaye annabi na kira, yace da shi taso a likajiya, yace da shi taso a likajiya, na yarda ka ja gaba bayan na shige, na yarda ka ja gaba bayan na shige. Duk wanda ke bi na to yabi altabbas shine shugaba, duk wanda ke bi na to yabi altabbas shine shugaba. Ba za mu samu ruwa a ciki ba? Muna tsananin kishi. Daga ina kake samun ruwa? Ina da wani aboki kusa da kogin Furat. Shi yakan kawo mu ruwa da abinci sau ɗaya a kowane wata. Idan har da gaske kuke kuna jin kishi, to dole ne ku nufi kogin Furat.
don Allah ku tsaya ku saurara ku tsaya ina so in muku wata magana. Ina za ku tafi ne? Mu tafi tare. Malam don Allah ka faɗa mini wane ne wannan shugaban naku? Annabi ne ko wakilin annabi ne? Wakilin annabi ne. Sunansa? Ali. Ali? Ilyas? Ali. Ilyas da yaren Hibranci ne. Ina za ku tafi ne? Yaƙi? To da waye ne? Da rundunar ƙasar Sham. Waye shugaban? Mu'awiya. Shin kai wasiyin annabi ne? Haka ne ya kai wannan banasari. Ni ne wasiyi kuma magajin annabin ƙarshe. Magabata na sun yi shekaru aru a wannan wajen suna jiran rana irin ta yau domin wani mutum irin ka ya zo ya nuna inda wannan rijiyar take. Duk cikansu sun bar wannan waje ba su san inda wannan rijiyar take ba. Duba wannan allon ka gani inda ɗaya daga cikin manyan almajiran Isa ya ishara da cewa akwai wata rijiya daga cikin idaniyar ruwan gidan aljanna a wannan waje. Kuma ba wanda zai iya gano wajen da take sai annabin ƙarshen zamani ko wasiyinsa na gaskiya. Saboda haka duk wanda ya haɗu da wanda ya nuna inda idaniyan wannan rijiyar take, to ku yi imani da shi ba tare da jayayya ba, kuma duk ku kasance a cikin rundunansa. Ina ganin fuskar kana walƙiya. Babban abin yabo da godiya ga Allah shine sunan ɗan Abi Talib yana cikin littafinsu. Ka sanya ni cikin musulmai mana. Musuluncinka ba a baki yake ba, a aikace ne za ka nuna. Mu yanzu yaƙi za mu tafi. Ina son ku sa ni cikin rundunanku. Ni ma ina cikin rundunanku. Ina son ku sa ni cikin rundunanku. Ina ɗauke maka da albishir. Allah ya sa albarka. In muka tafi Spain, kai ne farkon shahidi a rundunata. Kai na ji daɗi, kai na more, kai na gode. Kuma zan yi wa gawarka sallah. Kuma zan nuna makwancinka cewa wannan mutumin na tare da mu ahlul bait. Allah shi albarka.
Thank you.